Assalamu alaikum masoyanmu na faɗin duniya a har kullum. Hey! The virtual spiritual makwa. Hey! Ashma! Muje! Makwa! Ga makwa! Nige now! Makwa! Ga makwa! Original makwa. Es makwa! Nace ga makwa! Tuwai ba ƙarya. It's gonna! Makwa original! Kira ni da makwa, es makon samfari ni ne yaran zamani a hankali kowa ya gane. In mata ku zo mu kana, in gayo ku zo mu kana. A girgiza, a girgiza, a girgiza girgiza bambam. Kai, gabas da yamma kudu da arewa makwa ne fa ke yayi. Shi yasa nake taka rawa ta makwa ne ba na shayi. Tun da ka daga mai gidan ashman mai dada dan yayi. Makwa! Ga makwa! Es makwa! Makwa! Kirari da makwa! Baban kutuma kai! Makwa! Ga makwa! Kai ya sa! Makwa! Kirari da makwa! See me, shocking, see me, Mickey down, down, down. Moving up and I need a put that together to a kite. Zamani juyi juyi ne in mata, yau gashi ya juyo gare ni in gata. Kuma ku girgiza, yan mata ku rausaya, haka ku girgiza, yan mata a girgiza. A sangale, gayo a sangale, a sangale, nace a sangale, ashman me dada a sangale, sarki a ja su ka cangale. To an zo gurin fa, kowa ya ci gaba da sangalewa. Ni ne naku ɗan Small TV. To, ni ne mamallakin YouTube channel ɗin nan mai suna Rayuwar Arewa TV. Haka na ɗauko ƙafa na ina muku tallar nawa channel ɗin ɗan Small TV.